Ashiru na goma a lokacin da yake producer yake director ya ci zarafin mutane, ya wulakanta mutane, ya yi izza, ya yi abubuwa da dama. Wasu ma sun ce wannan kalamai marasa daɗi da ya yi a wannan lokaci su ne suke bin shi har ma ta kai ga ya zo ya wulakanta ya zama haka har ya zauce ya samu matsalar kwakwalwa. Tabbas duk wanda ya san Ashiru na goma ya san babban darekta ne kuma producer a masana'antar Kannywood, wanda ya yi manya-manyan fina-finai, ya yi tashe, ya yi abubuwa, ya kafa rekod, amma daga ƙarshe ya zo ya haukace, wanda ni ganau ne ba jiyau ba. Ni mun je gidansa, mun je zai mana voice over, muka yi kuskure muka bi shi sallar azahar, sai da muka yi kusan awa ɗaya muna sallah, tabbacin cewa ma ya zare kenan. So Ashiru na goma tabbas a lokacinsa ya yi abubuwa da yawa, ya yi izza. Kai an ce jarumai na Kannywood ma ba su isa ma idan zai yi fim ka zo ka ce wai kana cikin fim ɗin ko baka ciki ba, sai dai ka je ka duba idan ya liƙa sunanka a jikin bango to da kai a ciki, idan ba haka ba kuma ba kai a ciki, baka isa ma ka zo ka tunkare shi ba. Ya yi izza, ya yi sharafi, amma yau ga Ashiru na goma nan ya zare, ya haukace shekara da shekaru. Idan kuka ga sumar kansa kawai, in fact ya haukace. Sako a nan shine jama'a, wallahi kada ka yi tunanin dan duniya tana yi da kai kana lokacin ka kace zaka wulakanta dan adam. Na rantse da Allah ƙarshen ka ba zai kyau ba. Ga misali nan Ashiru na goma. Ashiru na goma ba irin sharafi da izza da abubuwan da bai ba. Ƙarshen ta yau gashi shine abin tausayi. Yaro karami wanda ya girme shi oba, yau gashi shi yazo yana tallafa mar. To haka rayuwa take. Ibrahim Bashir mai shadda, Abubakar Bashir mai shadda muna godiya da ka ɗauko Ashiru na goma ka kai shi aski ka yi bidiyo. Sakamakon wannan bidiyon da kai har wani ɗan Yobe ya kalli bidiyon, ya kalli abubuwan da halin da Ashiru na goma yake ciki, ya ɗauki babur mai kafa biyu wato mashin ya ba wa Ashiru na goma. Muna godiya mai shadda, ka yi ƙoƙari, dalilin ka an ɗauki mashin babur mai kafa biyu an ba wa Ashiru na goma. Amma mutane ku daina cewa mai shadda ya bashi mashin, a'a, wani ɗan Yobe ne ya bashi wannan mashin din, amma true mai shadda, wannan ita ce gaskiyar magana. So ku daina ɗaukan credit na wani kuna ba wa wani. Duk wanda ya abu yana da kyau a faɗa. Wannan ɗan Yobe nan da na san sunansa, na rantse da Allah da na san sunansa, har hotonsa sai na liƙa na kafe na mar godiya. Amma a hakan ma insha Allah muna da followers ɗan Yobe, sako na zai je. Wannan ɗan Yoben muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ƴan Kannywood musamman waɗanda suke jin suna lokaci, suna ganin su lokacin su ne, suna wulakanta mutane, wallahi tallahi ku yi hankali. Duniya ba a wulakanta ɗan adam, na rantse da Allah, wallahi tallahi idan ba ku yara ba wallahi ƙarshen ku ba zai kyau ba. Wannan sako ne da nake turawa Dauda da Aisha. Ku sani, na rantse da Allah, idan kuna lokaci wallahi tallahi ku daraja ɗan adam, ba a wulakanta ɗan adam. Musamman ku da kuka shigo kuka ɗauko hanyar siyasa da yanzu nan da ta yi wani juyi shikenan. Saboda haka ba a wulakanta ɗan adam, ku ba wa kowa haƙƙinsa, ku daraja ɗan adam, ba ku san ƙarshen ku ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ashiru na goma kana cikin alkhairi dumu mai shadda, kayi kokari, kayi hanya. Ashiru na goma ya samu babur mai kafa biyu. Kai kuma ɗan Yobe da ya ba wa Ashiru na goma mashin wato babur, muna godiya. Kai ma Allah ya saka da alkhairi. Shi kyauta yana da daɗi, musamman mutumin da yake cikin wani yanayi, yake tare da larura. So wannan babur din Ashiru na goma a yi maza a je a sayar ma, a nema ma jari. In harkar fim din nema a ma producing, tun daga mai shadda nan ya ɗaura ka akan hanya, ka sake tasowa ka farfado. Tunda a lokacin ka ce wai menene, wai kai kake busa akwai wasu maganganu da kake yi da wanda kusan sabo ne ma ba zan iya faɗa ba. Saboda haka mai shadda yanzu ya zama magaranto, ka ɗaura daga inda ka tsaya. Wannan bidiyon da kuka kalla kamfanin SDG Post Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku. SDG Post Data, wani data mafi sauƙi.